Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ga ci gaban tarihin annabi Suleiman alaihi salam. Lokacin da rana ta biyu ta kewayo, sai annabi Dauda alaihi salam ya faɗi yana mai sujjada, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan ya yayi wa bani Isra'ila wannan musifar. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'ansa, ya ɗauke musu wannan annobar, suka daina mutuwa. Sai annabi Dauda alaihi salam ya umarci bani Isra'ila da su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda baiwar da ya yi musu. Sai suka ce, da me za mu gode masa? Sai ya ce, ku gina masallaci a gurin da ya yi muku rahamarsa, saboda waɗanda za su zo bayanku su ringa tuna Ubangiji da ambatonsa. Sai annabi Dauda alaihi salam ya fara shirin gina masallaci. Sai ga wani mutum salihi talaka ya zo masa domin ya jarrabe shi akan cewa shin da ikilasi za su yi wannan ginin. Sai wannan mutumin ya cewa bani Isra'ila, ina da haƙƙi a wannan gurin, kuma ina da buƙatarsa, don haka ba zai yiwu ku kare min haƙƙina ba. Sai suka ce, ya kai wannan bawan Allah, ai duk wani mutumin bani Isra'ila yana da haƙƙi a wannan gurin kamar yadda kake da haƙƙi. Kada ka yi mana rowa, kuma kada ka matsananta mana. Sai ya ce, ai ni na san haƙƙina, amma ku ba ku san naku ba. Sai suka ce, yanzu ka yadda ta daɗin rai, ko kuma sai mun kwata da ƙarfi. Sai ya ce da su, kun ga irin wannan hukuncin a cikin hukuncin Allahu subhanahu wa ta'ala da hukuncin annabi Dauda alaihi salam? Sai ya ce, to zan ɗaukaka ƙara zuwa wajen annabi Dauda alaihi salam, ai kun yadda da shi. Sai ya ɗaukaka ƙara. Sai annabi Dauda alaihi salam ya ce, ƙasarsa ce. Sai suka ce, to nawa za mu bashi mu amsa ya annabin Allah? Sai ya ce, ku bashi akuya 100. Sai mutumin ya ce, a ƙara min ya annabin Allah. Sai annabi Dauda alaihi salam ya ce, ku bashi shanu 100. Sai ya ce, a ƙara min. Sai ya ce, ku bashi dawaki 100. Sai ya ce, a ƙara min, domin za ku saye shi ne saboda Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala kuma baya rowa. Sai annabi Dauda alaihi salam ya ce, tun da ka faɗi haka, to ka yanke duk abin da za a baka. Sai mutumin ya ce, za ka saye shi misalin girmansa na zaitun da dabino da innabi? Sai annabi Dauda alaihi salam ya ce, na'am. Sai mutumin ya ce, lallai ka saya don Allah, baka yi rowa ba. Sai annabi Dauda alaihi salam ya ce masa, roƙi duk abin da kake so. Sai mutumin ya ce, a gina min wani kango, sannan a cika shi da zinari ko azurfa. Sai annabi Dauda alaihi salam ya ce, to shi kenan, wannan ai mai sauƙi ne. Sai mutumin ya juya gurin bani Isra'ila ya ce da su, wannan shine mutumin da ya tuba tataccen tuba. Sannan kuma ya ce wa annabi Dauda alaihi salam, ya annabin Allah, wallahi Allah ya gafarta min zunubi na gabaki ɗaya, shi ya fi soyuwa a gare ni akan komai. Ni dai kurum na jarrabe ka ne akan gina Baitul Muqaddis. Sai suka fara gina Baitul Muqaddis. Annabi Dauda alaihi salam ya kasance yana ɗauko duwatsu a bayansa don yin ginin. Suka yi aiki sosai har suka ɗaga ginin sosai, sannan sai suka tsaya da aikin don gajiyawa. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi da cewa wannan shine Baitul Muqaddis, amma ba kai za ka ƙarasa gini shi ba, ɗanka Suleiman za mu ba shi mulki bayanka, shine zai ƙarasa gininsa, amma ladan zai wanzu a gare ka. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ran annabi Dauda alaihi salam. Sai annabi Suleiman alaihi salam ya hau mulki, ya ƙarasa ginin. Annabi Suleiman alaihi salam ya tara mutane da aljanu da shaidanu, ya rarraba musu aikin ginin. Assalamu alaikum yan uwa, ku biyo mu ji a aikin da annabi Suleiman alaihi salam ya raba mu aljanu da mutane domin gina wannan masallaci.